San zuciya ba shi da kyau kada a maka shaida. Aikata gaskiya ga jama'a ka kyautata alaka. Idan ka shuka kairi alkhairin ka ne za ya bi ka. Da na rikici wata ran za a yi maka duka. San zuciya. Baby dama kai ne? To dama baby in ba ni ba waye ne? Ba kowa, ai ban yi tunanin ganin ka yanzu bane. Haba baby, na yi ta kiran wayanki. How many times zan kira ki ban same ki ba. So shi yasa na ga ya kamata in zo in ganki in san me reason din da nake kiran wayanki switch off. Wallahi baby na shiga nun yan badaru ne, wani mai shagon angonmu ne siya ni. Haba shi yasa mana. I look like. Wallahi baby in gaya maka a wuni sai mata caji ya kai sau 10. Baby kar ki damu. Ki bari gobe insha Allah gobe as soon as possible za mu je mu same su. Na ji daɗi baby, Allah ya kai mu goben. Shikenan kar ki damu. Insha Allah gobe za mu je mu. Idan ka shuka kairi alkhairin ka ne za ya bi ka. Da na rikici wata ran za a yi maka duka. Hello wallahi. Ya ake waya nake so wanda take yin mining. Ba dai mining ba. Ita ai an gama. Yawwa. Kai waya. Akwai kuɗi na. Faka a dauko ta ba ta lokaci. Ba mu wayan nan mana wanda muka siya jiya. Anun kama take daddan na kake ko? Ka ganta. Kai. Ka ganta wayawa ne yaro. Wannan tana mining ina. Ai barin gaya ma ƙare wata kwanan nan wani ya cire 700 na dog. Allah to ai ni ma idan haka nake so. Insha Allah. Tana hamsan ina. Ai ba abin da ba ta yi har mai tumatir. Allah. Kware da gaske. Very good. Nawa ne? Ka ba da 100 tun da kai muna unguwa ɗaya. 100 kuma? Ha, uwa. iPhone ce fa. 70 yayi kana. Ita aka cire kuɗin dog har mai tumatir tana yi. Kana magana. Dan baka 80 kawai. 80 yayi ma. Kai fa dan dai na san ka ne kawai dan dai dan area ɗaya ne kawai tsakanin ni da kai kawai shine. Cire kuɗin da ayi ne? Cirewa za a yi. Akwai? Gashi wannan ku cire kuɗin nan. Ida mana 80. Ku cire da charges. Ka ga mu cikin nan. Aikata gaskiya ga jama'a ka kyautata alaka. Idan ka shuka kairi alkhairin ka ne za ya bi ka. Da na rikici wata ran za a yi maka duka. San zuciya ba da kyau, san zuciya ba da kyau. Ina ma iso shagon. Yanzu karfe 9 ake nema har yanzu yaron nan bai zo ya bude shagon nan ba. Har yanzu Allah sai na canza yaron nan. Ba wanda ya isa yana canza yaron nan a garin nan. Sai zo ya same ni. Sai baba na ya same ni. Saboda kaga shagon a bude? Shagon a bude yake na ce ma? Na huce akan ka dan. Iska an huce akan ka. Kai saboda rashin kunya ina tsaye ina ta barara tun safe baka zo ka bude shagon nan ba har 9. Ka zo kawai ka wuce ne zaka bude shagon saboda rashin kunya. Ga ina kwana. Ka baro shi a gida na ce maka. Wannan irin iskanci ne har karfe 9 ka zo mun bar abubuwan mutane a cikin shago baka zo ka bude shago ba. Wani irin iskanci ne wannan? Oga wai kana ganin jiya fa karfe 1 muka kai muna shagon nan fa oga. Yanzu ba zan dan yi bacci dan sarara ba oga. To haka ne. Haka ne ka faɗi gaskiya. Da gaskiya bude. Allah sa ne mun bude a sa'a. Amin Allah za mu bude a sa'a ba ko aka shi arziki a duniya. Kai kuma ka ga jiyan nan fa wayanda muka sayar din nan fa. Kai Allah ƙara kasuwa. Sai godiya. Sai mana. Yawwa. Wato. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi shago sai a hankali. Masha Allah. Yadda ka bar komai haka ba ka same shi. San zuciya ba da kyau, san zuciya. To ga shagon caji bari in tsaya ko mu Aikata gaskiya ga jama'a ka
Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Misali yana nan ko? Yana nan wallahi sannun ku da zuwa. Ya gajiya? Dan kawo ne dan Allah dan sha mana shayi. Okay to babu matsala. Okay to shikenan. Amma ku baki ne? Za ba mu fa. A ba sai an ba ku farko ku je kawai. Za mu je yanzu za mu. Ba komai ba komai. Yau. Maza ka zo na wani mensaji shaf shaf. San zuciya ba shi da kyau kada a maka shaida, aikata gaskiya ga jama'a ka kyautata alaka, idan ka shuka kairi alkhairin ka ne za a bi ka, da na rikici wata ran za a yi maka duka. San zuciya ba da kyau. Kuna ta aiki ba? Fina-finan na an gama kwambatin ɗinsu duka? Akwai wanda na kawo ɗazu ka sauƙi? To shi kenan ba wani abu. Ok, tarnaƙi ba? Duk ɗin gwamnan na. Ya yake fim na. Amma alaikum salam. Sannun ku da dawo, sannun ku da dawo. Kudin cajin ne? Abubuwan nakon sun cika. Ai saura naira 100 ma hajiya. To shi kenan dai ba damuwa. Ku baƙi ne ai ba wani abu. Ba komai. Ga wayoyin yau to ma da sai wani lokaci da kun ƙara zuwa bari kunna wayan nan ma in samu kira wani ga wayan kamar sai yi gurma da rige mu an yi wannan ko waya ta ce na ga bakin ba wannan ba waya ta ba Assalamu alaikum. Ko yanzu kuke bi lillahi dan Allah muna kula kuma wannan da kuma muna tare. Ina dan mun tawa. Wallahi ba zan baka ba. Ko kamshin ka kaji Allah isa. To bare ma ni kar ma ka fara. Akan raken nan sai mu faɗa da mai anguwa. Ba mun. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Dace wannan kai magana da shi man da shi nake magana yana je na kuma ya yi shiru. Magana. Ji mana. Yi magana da yaron shago mana. Sai zan yi magana kai na sani ai kai na zo na kawo caji zo ka. Ina zuwa kai ka saurare ta da Allah. Zo ka kai wannan ba waya ta ka bani ba. Ya zaki ce ba wayan ki bane. Gashi nan na ga bakin batiri ne a ciki. Bakin batiri kamar ya. Batiri ne batirin waya. Na ga memory ma kuma babu. A haka kika kawo wayan nan. A kin girke a barki. A haka kika kawo wayan. Ka nemo min waya ta wannan ba. Haka kika kawo wayan. Rike abin ki dala ki bar nan gurin dala. Ni barawo nake nan zaki doki tana canza miki waya ko me. Barawo yanzu da kuma zo ka kawo maka caji haka. Wannan ita ce wayar ki. To shi kenan. Ki je duk wanda zaki. In kai faran kwada hege ne. Kai? Kun gan shi. Kade mai wahalan nan. Wallahi matsala kenan. Wannan mai wahalan. To wannan barin gama. In kana zaune a wurin nan, a wuni sai yayi sau 100. Kai. Ko da baki. To kwanaki ma karfen memorin wayan wata ya cire ya biyar. Hadin shi kenan. Ai wahala ne. Ku mamaki ba kuke yi. Ya fi duk yanda ake tunani. Saboda kai shashasha ne ko baka da hankali. Baka da hankali. Wallahi ce min yayi wallahi tana rike caji. Yanzu wannan ita ce 80,000. Kuɗi na haka kawai na haɗa akan za a je a so buhun masara ka ce wai sai ta fashe ka ɗauko wannan waya ka an jona caji an yi caji ya a rana sai an yi shi ya fi so 80 saboda ni ɗan iska ne ban san abin nan. Ka san shagon? Ka san shagon? Ka sani? To mu je mu. Kai da mai shagon wallahi ubanku za ku ci. Mu je mu. Wallahi gashi nan shagon ne. Nan ne? Nan ne. Gashi nan wannan ne. Wannan ne. Lafiya me faru? Me faru? Ashe ka san da zuwan namu ma kenan ko? Ya isa. Shine wallahi. Ya isa. Bawan Allah ka san wannan? Ni ban san shi ba. Baka san shi ba? Ni ban taba ganin shi ba.
baka san wa'inda suke shiga suke fita daga to mu yan kasuwa ne ai so ayini mutum 100 ya su shagon nan ayini na fi kowa kasuwa na fi kowa cin kasuwa a unguwar nan ne wannan ne mene waya ce to na rike caji za a sama kusa wayan na caji bawan Allah kai ni fa in shaye-shaye kake yi to ni na dagula ka shaye-shaye in iskanci kuma kake ji a'a da cijo na dagula ka na ci tafa na ci agege to baba ba dan iskan da bai san ni ba a karkashin gada a Lagos to baba yana jin ka kuma ka zo ka abin da nake so da kai shine ka irgo kuɗi naira 80,000 da ka sarwa yaro waya aiho ka bani in koma da shi na gane inda matsalar take kai ba ni wayan nan ka sa caji ne ba ni ita ta cijo kama wayan nan ai mai da ita kamata ai wanda ya shiga aljanna baya fita ka kama wayan nan me ya faru ka kama ta kai kama to in kama ta kamar kama mana da cijo na rantsi da Allah ka san Allah ko sama za ta haɗu da ƙasa billahi allazi la ilaha illa huwa sai ka bani kuɗi na koma da na koma hakkin yaron na koma da shi ashe kasuwa ƙarya ne ashe kasuwa ƙarya ne wannan ai zancen banza ne zancen wofi in ba renin hankali ba in sayar muku da abu ku zo ka damin da shi kawai ka zo ka kai ga bakin renin hankali ka sai doya a maka gyara da dankali ka zo ka ga waya an ba an sayar maka naira 80,000 sai da ai ka nuna ka ce kai ba haka bane ba kai baka sama da sayarwa waya to ni ka zo kawai ka hawo wani kawai ni ban sani ba kawai wannan kasuwa ba ƙarya bane kullun ubanka kana ji na ina nan ina magana kana ji ba a wajen shi ka saya bane kai ba ka saya ba rike mu ba ka saya ba kai ko da ka dake ni ne na ji tun da ka ki karban wayan nan ka je kanan da bayan wata 3 idan na samu mai siya na siyar sai ka zo karɓa kuɗin ka ai kasuwa ba ƙarya bane ba zan taɓa tsimayen ka ba har nan da wata ɗaya don haka na baka nan da kwana 3 duk yadda za a yi zan zo in karɓa kuɗin yaro na Allah kai mu ka zo yau muka saba ne da jima yau muka saba uban waye ne mai shagon tukunna ma kai ne mai shagon ya kai kuma kai ne kake cewa kana so ka ga uban waye tsaya mata to ni ne uban da na tsaya mata kuma wallahi akan wannan farfiyar sai in kona garin nan gaba daya in ba haka ba Allah ya tsine mu ƙarya kake ba haka muke ba shi yasa nake ce ma ka tsaya ka saurare ni caji ta kawo bayan ta kawo min caji ta zo ta karɓa abunta na ba ta wayoyin ta tafi bayan ta tafi ta dawo tana ce min wai an canza mata an sace mata memory an canza mata battery wannan wani irin maganan banza na miki kamar barawo ne ƙarya yake kaga wayan ai ba wayar da na kawo masa bace kuma daman ya saba ka ba yau ya fara yi kamar ya zaki ce ƙarya nake na baki abinki ni ba wani kike tsakaniya da ki ban gane ka banki ai labarin ka aka ban